mai alfarma yake sarrafa zafafan kalamai masu zafin gaske domin ku nishaɗantu kuma ku ilmantu. Manya-manyan shahararrun zafafan haziki kuma jarumi fasihin gaske wato Auta MG Boy ƙwararre ne kuma jarumin gaske jajirtacce namijin mazaje gagarba domin ya jima ina kawo muku shahararrun zafafan waƙoƙi masu zafi da nagartar gaske. Auta MG Boy ƙwararre ne jarumin gaske wanda ya fi kawo muku wasu zafafan waƙoƙin masu zafi a shekarar da ta gabata, shekara ta 2022. To insha Allahu a cikin wannan shekara ta 2023 ya tanadi wasu zafafan waƙoƙin masu zafi, abubuwan da za su sa ku nishaɗi kuma sa ku alfahari da wannan shahararren jarumi wato Auta MG Boy. Ku biyo mu a sannu hankali domin ku nishaɗantu da wannan shahararriyar jaruma mai jarumtakar gaske, yayin da ya bayar da babban gudunmawa mai zafin gaske wato Auta MG Boy. Auta MG Boy ƙwararre ne kuma jajirtacce haziki fasihin gaske domin ya jima yana nishaɗantar da manya-manyan mashahuran masoyansa wanda suka fafata zafafan kalamai masu zafin gaske domin shi. Mai sauraro kada ka sha'afa ka shagala, idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel tamu mai albarka, ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar na ɗora masu zafin gaske. Idan ka kasance baƙo kenan, idan kuma ka kasance ɗan gida, ka danna mana like domin hakan yana bani ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku shahararrun manya-manyan zafafan waƙoƙi masu zafi da nagartar gaske. Wannan ƙwararren jarumi dai wato Auta MG Boy jajirtacce ne kuma jarumi jajirtaccen gaske wanda kai a kira shi da jarumi kuma haziki fasihin gaske domin ya jima yana nishaɗantar da mashahuran manya-manyan masoyansa. Haziki fasihin gaske wato Auta MG Boy jajirtacce ne wanda ya tsaya tsayin daka domin ya ga ya nishaɗantar da mashahuran manya-manyan hazikan masoyansa baki daya. Domin nishaɗantuwa da wannan zazzafar channel ta mai albarka mai alfarma, ka biyo mu a sannu kuma a hankali ta hanyar ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar na ɗora masu zafin gaske. Idan ka kasance baƙo kenan, idan kuma ka kasance ɗan gida, ka danna mana like domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku manya-manyan mashahuran zafafan waƙoƙi masu zafi masu ingancin gaske domin nishaɗantuwa da wannan channel ta mai albarka. Ku ci gaba da bibiyar wannan zazzafar channel ta mai albarka domin ku ji yadda ta kaya da wannan ƙwararren jarumi da wato Hamisu Breaker Yusuf Dorayi, domin haziki ne fasihin gaske jarumin jarumai jajirtacce